Mutuwa! Mutuwa! Mutuwa idan ta zo ba ta kwankwasa kofa. Ina mamakin mutane da dama za su iya bata lokaci a kan chat, za su iya bata lokaci suna wacin abin da ba zai amfani duniyarsu da lahirarsu bayan uwa. Amma idan aka ce ka wani abu wanda za su aikata wanda zai amfani gobansu, wanda zai amfane su a ranar gobe kiyama, sai ka ga ba su ɗaukar lokaci mai tsawo an yi watsi da shi. Dama ma an samu wasu suna yi, wasu shi kenan sai riga sun haƙura da wannan abu wanda zai amfani gobansu ya ‘yan uwa. Ni dai ina mai ƙara gargaɗinmu baki ɗaya, mutuwa, mutuwa, mutuwa idan ta zo ba ta kwankwasa kofa, mutuwa idan ta zo ya ‘yan uwa. Ba ta rada da kai, ba ta sanar da kai, sannan ba a shawartar kai a ce gobe za ka mutu ko jibi ko nan da wata ɗaya ko shekara ɗaya ya ɗan uwa. Allah ya sa mu cika da kyau da imani don matsayin Annabi Muhammadu Rasulullah.